bayan Allah, ubangijin Allah ya yi halittar mutane kala-kala iri-iri, amma ya san da zaman kowa kuma da komi. What he said is that, Allah subhanahu wa ta'ala created people in different tribes, cultures, black and white, and all kinds. But he knows everything that is within people, and he knows what everybody is all about. Shi sa dangane ga haka ya ɗaukaka wasu mutane don kada ya tashi da suke yi, ya bar wasu mutane kuma suka zama kananan mutane don ba su san shi Allah ba. Because of that, some people has forgotten that he is the creator, he is the one who created them, and they try to make other people superior and then make other people inferior. Shi sa ganin haka Allah ya ba wasu daraja domin kada ya tashi Allah da suke yi, ya kuma bar wasu suka zama kananan mutane don sun manta da ubangijin Allah da ya yi su. Because of that, God has given some people power and give some people ni'mah, while he put some people down, because those people are the people who have not respect Allah subhanahu wa ta'ala, their creator. Yana da mamaki cikin rayuwar mutane, an yi kafirci kala-kala iri-iri, an samu wadanda suka ce su Allah ne, wasu suka ce suna ganin Allah, amma ba taba samun wanda ya ce wai shi yayi kanshi ba. And he continued to say that there are a lot of different illusions that's happening in the world. There are some people who think that they are God, and there are people who think they can worship God. There are people who are associated with their God, but there's nobody who is like him. He is the creator. And nobody ever said, I am the person who created myself. Amma ba samu wanda ya ce shi yayi kanshi ba, to ashe shi dai tunda ba wanda ke duniya wani lamari da aka yi fashe an samu mai shi, dole ne a samu wanda ya yi mutane. Since because of that, since nobody has created himself, regardless of what the consequences, regardless of all the things that is happening, there's only one person. So you can only get one person who is the creator. Shi yasa kan haka don dukkan ababa da muke ganin shi duniya, ba abinda aka same shi aka ce ba mai shi. Ashe shi dai mutum ma yana da mai shi, wanda ke da mutum shine wanda mutum bai san ya yake ba, na kuma yake shi da kai shi san kansa. That was all the situation that is happening in the world. There are a lot of people who don't know who they are or know who they are. But in the bottom line is there is only one person who is the creator, and nobody can say he is the one who did that. Shi sa bayin Allah ganin haka abin da ya kamata mu gano ne, shi wannan Allah da ya yi mu ya kare, she ba mu riga na rayuwa, ana nan kuma she karbi rigar rayuwa wurin mu, mun zama mamata kenan, ashe shi dai nan akwai wani abu. So the God who created us is the one who gave us life, and he's also the person who will also take a life from us. From there we can conclude that there is something very important in that. He is the only creator. Daga nan abin da muke so mu gane shi nan, tunda an baka rayuwa wata lokacin kuma a karbi, akwai abu tsakanin wadanga ababa guda biyu. Wannan abu guda biyun nan shine abin da ya kamata tunanin kowa ita zuwa wurin nan. Because of that, since God can give us life and can also take our life, so between this giving us life and taking the life, there is something there that is very important, and that is the most important thing that we have to look at. Wannan abin nan da ya kamata mu neme shi, ba komai bar wannan abin. Idan muka yi kokari muka gano wannan abin nan, to duk abin da muke yi shi bai yi daidai ba duka zamu bari. So because of that, that thing that between the life and death are the most important thing. And if we can find that thing we're doing, then that will be the good thing. But if we don't, then we have in trouble. Shi yasa wannan abin nan in mun nemo shi, muka gane shi, lokacin nan ba za mu yi laifi kuma ba, domin mun gano abin da ke tsakanin rayuwa kuma da mutuwa, kan mu je zuwa ga bayan mutuwa. So because of that thing between life and death, if we can find that thing that is good for that life and death, then we'll be in good shape before we go back after the death. That is wannan abin nan da ke tsakanin mutuwa da rayuwar nan, shi wannan abin nan ubangijin Allah ya aje mana shi a cikin Qur'ani cikin ayoyi guda uku. Well, all those things that is happening between life and death, Allah subhanahu wa ta'ala has put it to us in 2 ayahs in the Quran. Ayoyi guda uku. Ayoyi in two ayahs. Three ayahs. To shi yasa dangane ga haka bayan Allah muna bukatar kowane lokaci mutum ka dinga neman wannan abin nan ya taimaka maka cikin rayuwanka. So because of that, it's always important for us to start looking for that thing, because it will help you in your life.